Barka mu da warhaka. A yau tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya cika shekaru 80 a duniya. Za ka samu wannan labarai daga wani channel ɗin tamu mai albarka. Idan ka subscribe tun a baya, muna so ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma baka subscribe ba, muna so ka danna mana subscribe. Kamar da yadda kuka ji da farko, a yau tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya cika shekaru 80 a duniya. Muna masa fatan alkhairi. Wani fata kuke yi masa? Wannan bawan Allah ya gina al'amura ko kuma ya gina project da yawa wanda suka amfani Najeriya, misali kamar hanyar Abuja zuwa Kano da kuma dawo da babban birnin tarayya daga Lagos ya dawo da shi arewa, wato Abuja kenan, da sauran manya-manyan ayyuka da yi wanda suke amfana al'umma a yanzu. Wani fata za ku yi masa? To Allah ya sa mu cika da imani. Shi kuma wannan bawan Allah ya fi masa laifuffukansa, kuma Allah ƙara masa lafiya. Kar ka manta daga ƙarshe ka danna subscribe a wannan channel ɗin tamu.